da ita ga ƙuri'a ni a hukuncin su da yawa kun ji ina cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci har yanzu wannan magana tana nan domin in mutum bai yi siyasa kwarai ba saboda haka har ina cewa in ga mutum biyu wannan musulmi wannan ba musulmi ba za a yi zaɓe ka zaɓi musulmin nan ɗai al musulunci gare ka in ka zaɓe shi ko ya tafi ya kafirci ba abin da ya shafe ka kai kayi abin da kake iyawa amma idan ka zaɓi kafirin nan ko ka ce ba ruwana a ta zaɓi wanda an ka ga dama duk kafirci ya komo gare ka domin ka yarda musulunci kafirci ya rinjaye musulunci to wanda ya hana matar shi yace kada ta yi abin nan rejistarin don ta yi abin nan wato shi bari in faɗa muku wata magana wadda ta fi sauƙi cikin wani littafi na Shehu Usman wato abin nan bayanin